zaki ne. Haji Sani na Allah babu irin ka masoyi. Rabbi almutali ubangiji zan sanya garabin dama zilzalali nai dawowa. Zan yi bangwaskin nan kamar sa ban samu ba. Sanagewa gwanin mukatarar wa magauta. Dole su yi haƙuri bakan gizar raba kyauta. Haji Sani irin ka ni fa ban samu ba. Sannigewa ta kunki ma kaɗai hana zamba. Tafiya ta bada kai ba zan yi in canza ma. Haji Sani sarkin yakin kanan mu na duba. Malami na kamar gani fa ban samu ba. Babu tamkar ka ba za su gane tarishin ba. Radiye ma hasken ka ba mutum yayi mama. Sannan tafin hannu rana ba zai kare ba. Inda na san tsakwaran yaban ma'aiki karka. Babu tamkar ka na ce gurin da baya cuta. Mai rabon alkhairi irin ka ban samu ba. Gani na zo an Haji Sani baka da tamka. Ni kwana dawo magare ka ban yi gaza ba. Haji Sani iwar mu mai raba mana kyauta. Mai gidan mu na kirki ba gidan wancan ba. Tunda na san yabo kake a fannin rabba. Sannan sarkin yakin malamai na Kano na. Babu tamkar gani ba za a gane nin ba. Tunda na san tafiya da kai ba zan kuka ba. Haji Sani mai gidan mu Allah tsare ka. Sanne bango majinginar mu baka da tamka. Kai nuwa ai da shegarar babu irinka. Sanne dawe su sarkin ado ba za su iya ba. Radiye ma hasken da su ba sa gane ba. Mai gidan kirki Haji Sani ban taga ba. Malami ne da ke yabar rasuli da rabba. Ba kamar malam Sani dole ne in yaba sa. Tunda na san halinsa ne halin ayabawa. Ba ruwansa da wancan da bai ruwansa da tsamuga. Tunda na san tafiya da kai ba dan kasare ba. Haji Sani Auwal yaban ka ban fara ba. Mai gida na kwarai ni kamar ka ban sane ba. Mai gida na gwanin da ni da baya cuta. Haji Sani ubangiji ya karo yarda. Rabbana yayi ma duk mahassada su tsugunna. Ko su bi ka ko su barka Allah yayi ma. Dole ne tafiyar taka haske shine yayi ma. Nasarar ka uwa uba ka bi sai ka zauna. Inda Allah ya faɗe ka babu mai kulle ka. Mai gida na kwarai ba kamar ka sarkin kyauta. Mai halin kirki Haji Sani babu irinka. Sanne hamshakin malami kamar ka ba ai ba. Inda na san tafiya da kai ba zan koka ba. Gani na dawo yau gare ka ba ni da kyama. Inda na san tafiyar ka ni ba zan kunya ma. Mai gidan kirki sanni gamji ka wuce sara. Duka gyara kake gare su ba su fahimta. Sun yi sun barka bakin cikin su sa su a hauka. Rabbi na gode ma da kai wa Haji na kyauta. Sanni gamji sha sussuka da sara oga. Yanzu manyan abokanansa zan gaidawa. Masu kishin tafiyarsa ba su nuna zamba. Ko da yaushe burinsu ai su ƙara ya basa. Sannan malam saraki rabbana ya tsare ka. Malam Yahaya saraki sai da kai tafiyarsa. Kabiru rayuwa na saka ni ba zan boye ba. Malam Yahaya da kai cikin shirin a nazarta. Gani Auwal gare ku na taho da gidana. Zan yabawa ubangidanmu baya zamba. Haji Sani sarkin yakin fa malam duba. Allah ja kwana ya kara karfafawa oga. Mai halin danta ko kamar sa ban samu ba. Yanzu 'ya'yan malam gare ne zan yabawa. Dan Hassan da Husaini uban Hassan da Husaini. Sannu gwaska uban Muhammad Rabbi yayi ma. Sannu maman mu bi Allahu ne yayi ma. Sannu baban Huwaira Rabbana ya tsare ka. Sannu baba Gatima Rabbana ya daga ka. Sannu baban Salahu Rabbana yi ma. Uban Muhammad tambarin ka ne dokawa. Ba
babu tamkar ka gare ni dole inda ya bama Hajji Sani giwar da ba a yin turewa ka zamanto murocin dutse ba a haƙe ka rabbu ne dai ya baka ba mutum ya yi mama Hajji Sani rabbana ya ƙara daga ka Hajji Sani rabbana ya ƙara rigama Hajji Sani Ubangiji ya haska karanka Hajji Sani Ubangiji ya ɗaukaka kanka Hajji Sani Ubangiji ya baka da kansa Hajji Sani gurgan mutum da babu irinka Shehu Malam Usman na sa cikin tafiyarka har da Malam Sa'adu da su tafiyarka dan amanar ka ne wa'anda ba su gudunka sanni giwa majinginar da baka da tamka sanni baban Hafsat gare mu babu irinka sanni baban Sultan gare mu babu irinka sanni baban Sa'a Ubangiji ya daga ka sanni baban ina mi rabbana ya rika ma sanni baban Salahu rabbuna